Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Akwai nasiha mutar Ramadan, wasu ƴan uwa mata sun nemi a sake ƙarin bayani akan mawdu'i guda biyu da muka yi kafin mu wuce mawdu'i na uku. Mawdu'i mu na uku ne zamantakewa ne, sawa'an tsakankaninka da tsakankaninku da mazajenku, ko kuma tsakankaninku da ainihin wato ƴaƴan da kuka haifa ko ƴaƴan mijinku wanda wata ke ta haifa ba ko kuka haifa ba, saboda irin abubuwa da yake gudana a duniyar yau tare da social media zaka gani komai yana abin nan. To maganan ƙarin bayani dai akan shirka, akan rishin yarda da ƙaddara, mun riga mun yi bayani daidai gwargwado. Ƙarin bayani da za mu yi shi ne, wasu ba a iya samun komai a mimbarin tafsiri, a makaranta ake samun wani sauran karatutuka. A matsayinki na musulma, kina zuwa makaranta galibi, alhamdulillah za a gani muna da makarantu, kuma wasu sun yi shekara 20 suna karatu, Allah ya sanyawa karatun albarka. Amma wata fa duk karatun nan da take bai hana ta zuwa gurin waɗannan mutanen da ake ta abin nan kar'aje ba. Wata ita ba za ta tayi ba, amma za ta bada aike ne a je a kawo mata. Yanzu nan idan aka ce an samu baƙon malami, ka san malami ake kira, wani ya zo da wasu abubuwa na sihiri da na shirka, sai a ce malamai ne. An samu wani malami, kuma galibi waɗanda suke tafiya mata ne. Abin sai ka rasa watan fa kana fara aya, ita za ta iya nisa maka. Wani ne ya ce shi yanzu dai shi dai gaskiya in zai aure ma dai ya samu dai wata dai wanda ko alif bata iya ba yake so. Me ya faru? Wanda ya aura malama ce, yana fara aya tana ida sawa, yana farawa sai ta idasa, ya fara hadisi ta idasa. To bakin karatawa ne ta ce an kiyaye aiki din. To dan shi yasa yace gara ya samu wata jahila wanda zai iya yi mata wayo. In ma ya mata fasara ba daidai ba, wanda ta ce dai shikenan tunda Allah ya ce. To iri ta yake nema. Kuma hakanan ne a yi. Galibin mace in ta yi karatu, in mace karatu ta yayi oba, mu maza tsoron su muke. Allah wallahi kaga matan da karatu ta yayi oba, ko karatun boko ko karatun musulunci, matan da ta yi kuɗi, matan da take da mulki, samun mijinta sai Allah ya kurta mata, kuma Allah ya sa ya kurta. Wallahi da yawa mata suna shan wahala a kan irin wannan abu, ga kuɗi, ga gida, ga mota, ga AC, ga komi, ba miji. Yau mazajen matsoro suke. Akwai wata da muka gabu da ita a Saudiya, sai ta ce malam wallahi yanzu nan na dawo daga tawafi, ina neman miji na gari, Allah ya bani miji na gari, kai ma ka taya ni da addu'a. Nake hai kyau, kin yi tawafi akan samun miji? To nake ko ma kuma ki sake yin wani tawafi? Sai ta ce malam akan me? Nake idan mazajen suna son ki, ka su ji tsoronki, su zo su ce miki suna sonki. Ta ce to malam me abin tsoro a jikina? Me abin? Na ce akwai mana? Na ce zo zauna. Ta zauna, na ce kin ga ke wannan baki ma kai ni shekaru ba. Na ce kina yin aiki, a aikin naki a lalace kina ɗaukar jika 500. Ta ce hira haka ma. Yawwa, na ce to aje. Kuma kina da gida na siminti? Villa? Kina da AC a falonki? Kina da AC a ƙuryanki? Kina da mota har ɗaya har biyu? Kina da mai aiki? Kina da komi? To in mutum ya zo ya aure ki, waye miji cikinku? Mana wa wani ɗan talaka ɗan ƙarami irina ya isa zai ce mata yana sota? Ai bai isa ba wallahi. Kuma galibi maza haka ne, suna tsoron matan masu abin nan saboda gudun wulakanci. Galibin mace in ta yi kuɗi, galibi in ba Allah ya taimake ta ba,
za ta wulakanta na kasa da ita dan shi sama aka ce kar a baku mulki an baku mulki ba ku iya rike mulki ba dan shi sa a gida ma jagorancin gida ma kar a baku duk gidan da aka ce wannan gidan miji hajiya ne mutane ba su zuwa neman aure saboda namiji baya da tsaye magana guda duk inda aka rasa namiji yana na aka rasa namiji mai tsaye magana guda za a samu matsaloli a ciki dan shi sa galibi matan da suka shiga cikin irin wannan halin za su iya zuwa su kashe kudin su a wajen boka su kashe kudin su a wajen malaman boka su kashe kudin nasu irin mazajin da suke hanga suna ganin su su kuma su wannan fa sun tsofa an tashi a ji a dauke in kanana su suna musu kallo tsofofi ne suna kallo yara kanana yaran cikin su makila mazajin da suke hanga yaran cikin su su kuma suke hanga wani talaka dan karamin talaka yazo dama daga ya ganta da mota cikin sanyi Allah ya kaddare ya je gidan ta yaga AC yaga komai yaga kaji a can yaga rago a can yaga komai to kai bawan Allah a shekara ma bakacin kaza matan da tana cika fridge da kaza kai ina ita ai baiwa ko kana so baiwa kaje kai cika nasu kuma wasu matan din matsayin su wallahi in dai suna samu miji suna karba dan ni naga wannan a aikace akwai aboki na guda wata babban ma'aikaciya ce babba ne ma shi kuma bawan Allah ne wani abu ya kai su gurin su aka abun nan sai ita matan mata da ta ga halin nashi da ta ga halin shi ta ce to dan Allah ya aure ta ce kai rufa mu hankali rufa mu ne asiri ke babban ma'aikaciya ni talaka manjimin ne shi kolokol bai yi ba ina ne ina ke hanyar jirgi da ba hanyar mota da ba ta ce ai ba daga nan take ba ni nike son abu akai ta ce yace ba kai rufa mu asiri fa ni talaka ne ba kowa ba ta kiya da yake akwai rabo tsakanin su yanzu an daura auren har sun samu yaya biyu kuma ta zauna a cikin gidan talaka ana samu daidaiku wanda sun jima ba su samu aure ba ta kai shekara 40 ta kai shekara 45 ta kai shekara 50 ba aure yanzu tana neman wanda za su rufa asiri ne su zauna ba wai maganan kuɗi ne ko gadara ake ba yanzu ita da kanta ta san ba ta da kuruciya a jikinta kawai tana neman wanda zai rufa mata asiri ana iya samu daidaiku haka nan amma wasu ba yi wa dan shi yasa babban hanya da mutum ya kamata mutum ya kara danƙon alaƙa tsakaninsa da Allah ka zamanto mai ibada ka zamanto mai nisantar shirka ka zamanto duk abin da kuma in dai kana son wani abu a wajen Allah to ka faranta wa wani mutum rai sai ka ɗauki wannan faranta masa rai ɗin a matsayin tawassul sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam idan suna so su roki Allah subhanahu wataala ba su da kuɗi leburanci za su je su yi abinda suka samu da shi za su je su yi sadaka idan suka ma mutum sadaka idan mutumin ne ya yi farin ciki sai suke ya Allah yanda na sawa jikin wannan bawan Allah farin ciki ya Allah ka faranta mini rai wajen bani abu kaza da nake so kaga wannan wayo ne na wajen addu'a daidai lokacin da ka ba mutum wani abu yana farin ciki yana maka godiya kaka saurare shi daidai wannan lokacin ka kai wa Allah kokanka wallahi Allah zai saurare ka to amma babban abu duk lokacin da idan aka ce maka tauhidi bai gino a cikin mutum ba to komai zai iya lalacewa kuma tauhidin nan fa baya karewa a kullum karatun sa ake yi a kama littafi a je a sauke a kama ɗaliban ilimi yau sama da shekara 26 zuwa da 7 muna wa'azi kuma har yau ba mu daina wa'azi akan tauhidi ba har gobe za mu sa littafi akan tauhidi saboda a kowane lokaci shedan yana kawo hari ga masu tauhidi ba ruwan shedan da mutumin banza ke da kike makaranta ke da kike addini
ke da kike da hijabi, ke da kike iya karatun Qur'ani, ke da kike iya karatu hadisi, ke da kike iya fiqh, ke da kike iya usul, ke da kike iya qawali fiqhiyya, to ke ne shede yake haka miki torko. Ke ake so saboda ke idan kike lalace kina da mabiya a bayanki. Dan shi yasa tangardan malami daya tangardan al'umma. Duk wacce take da karatu to tayi hankali shi daya na kanta. Kuma a kowane lokaci ma mutane sun dauke ki example ke ne za a duba. Ana kiwatan ki rayuwanki na yau da gobe, ana kiwatan rayuwan gidanki, rayuwanki da mijinki, yanda kike mu'amalanta ƴaƴanki suna sa miki ido tunda kin ce ke na Allah ne. Za su duba abinda kike faɗa din nan ana ganin shi a aikace. A rayuwanki na yau da kullum ko ba a ganin shi a aikace. Dan shi yasa babban abu shine yaya za a yi mutum ya inganta alaƙarsa tsakaninsa da Ubangijinsa. Ka yawaita karatun Alƙur'ani, ka yawaita yin istighfari, ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka yawaita la haula wala quwwata illa billahi dare da rana, ka yi azkar na sahi, ka yi azkar na yamma, ka yi azkar na kwanciya, ka yi azkar na tashi, ka yi azkar na shiga gida, ka yi azkar na fita, ka yi azkar na shiga banɗaki, ka yi azkar na fita, ka yi azkar na cin abinci, ka yi azkar na karewa, ka yi azkar na sanya tufa, ka yi azkar na fita, duk wani gaba da ke takwai azkari, to za ka gani kullum kai kana ƙara kusantowa Allah. Babu wani motsi da za ka yi face sai ka kama sunan Allah. Haka za a yi mutum ya zamanto kullum maganarsa za ka gani kullum tasbihi, kullum istighfari. Babu wani motsi da zai yi face ya san addu'an da ake akan wannan gaba. Yana abdu. To idan mutum ya kai wannan manzili din, to Allah subhanahu wata'ala da kansa zai zama wakilin kunninsa. Ba zai ba kunninsa ya saurari haramun ba. Zai zama wakilin idonsa. Ba zai ba idonsa ya kalli haramun ba. Zai zama wakilin hannuwayensa. Ba zai ba hannuwayensa su taɓa abin da yake haramun ba. Zai zama wakilin ƙafuwansa. Ba zai bar ƙafuwarsa ya je inda Allah ta'ala ya haramta ba. In ya kai wannan matsayin yana cewa Allah zai ce me kake so, abu kaza Allah ya ce an maka. To za ka samu wannan matsayin ne a ƙara ɗankon alaƙa tsakaninka da Allah. Kowane gaba da kasan ana ambaton Allah, ki dinga ambaton Allah daga yau ki gani. Wallahi za ka yi wannan matsayi ɗin. Abin da muka fada daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله.